wai mutum musulmi ne amma shine shugaban turaye turu kenan ko wai musulmi ne amma shine shugaban turaye in ya mutu ya musulmi da su da shi ba musulmi ba turu ne arne turaye irin shi da su bisa shi musulunci ba ya da alaka da turu duk wanda yake musulunci she kuma yana turu turu ne ba musulmi ba kai musulmi ma da kaje ka bisa shi ma ba ka sabu da kake ciki ba she dai in gidan ku yake kuna ga kaman ba masu bisa she dai ku saboda kai da mu jama'a da wari ke ku je ku samu inda ake bisa harna ɗan iska irin shi she ku je ku bisa shi ko ku ba tanka su je su bisa shi amma arne ba wani musulmi turu duk musulmi wanda yake bauta wa Allah bai shirka musulmi amma yana turu arne mushriki dan wutan in ya mutu cikin haka arna da kamata su bisa shi yasa ba wani musulmi turu ba shi wallahi kun ga wan gabaki gulma munafunci annamimanci ba abin da ke kawo shi wanga harshen da yawa annabi na tambayar mu'ad shin akwai abin da zai turbuza hancin mutum wuta shin akwai abin da zai kifa mutum a cikin wuta fuskansa a cikin wuta face abin da harshen da ya jawo masa kwanan ga wa'in kyane ba musulmi bane amma zan yi muku nasiha ku wa'inda kuke bin politicians saboda ai akwai musulmi daga musulmai daga ciki ranin metin bawmiya da yake magana kan 24 hour economy sai yace duk duniya ba inda yake 24 hour economy ko Allah ma in dare yayi yana kwara wanga magana ka hurci duk musulmin da yake gurin yaji ya faɗi wanga magana bai ji tsoro bai firgita ba hayya jinjina ma abinda wannan bawan Allah ranin metin na kuke nan ko yayi ya kafurta saboda ba siffata Allah da kwana ba siffata Allah da jangidi me ya kawo mai faɗi wanga magana ba ki shi harshensa kai kuma musulmi idan ka zama wa MPP ce kana ga maganan da ya faɗi yayi maganan da ya kamata mu jinjina mai kai dan iska ne kai arme kai kafuri saboda duk wanda ya siffata Allah da kwana ya kafurta me Allah ce cikin Qur'ani la ta'khuduhu sinatu wala nawm gangadi bai kama Allah balle ma a ce Allah yayi kwana da yace wai in dare yayi Allah yana kwanan yanzu haka ba gashi mun shiga cikin dare kenan ba American da ranar su ke gawo ko ba haka bane to in daren mu ya kai nan ce Allah yayi kwana yau yayi kwana a cikin Ghana to wani Allah ke duban ya America in dare yayi kai yau sai muka yi kwana da muka yi wannan kwanan nan yanzu haka ina magana ga ƴan China gari ya waye suna cikin litani su wani Allah ke duban su kuma abin da ke da ban mamaki irin wanga maganan da yayin Dr. Niu kuma ba doctor irin na way education ko ne mene ba doctor lafiya ne ko ba haka ba wanda ya kamata a ce ya san Allah amma saboda musulunci shi ba musulmi bane yasa yasa ne hankalin nashi ya dushi ya faɗi wanga magana to ina aima ku ɗan uwaye na musulmai da siya ku ji tsoron Allah irin wanga maganar ya tsoratar da ku saboda jin daɗi da farin ciki kuro da za ka yana fitar da kai cikin musulunci me zai kawo maka wan harshenka wanga bakinka harshenka ba muna cikin watan maulidi ba kun jijji maganganu me zai kawo ku jijji waɗannan maganganu waɗanda bakin ga shi ne yau ba a kun ga an shiga cikin watan maulidi wanga watan kake jin an ce kai ma Allah ne ni ma Allah ne wane Allah ne kowa ma Allah ne me ke jawowa wanga baki ai dai mun shiga kun jijji maganganu
duk abin da ke kawo irin wa'anda duka baki daya bakin mun ga shi ke jawo mu mu je mu fadi abin da yake Allah na kuci da shi kaga mutum ya fadi abu safai yana ga cewa a kai ya kawo Allah kake wasa da shi Allah kake wasa da shi kaga mutum ya ce wai kowa ma Allah ne kowa Allah ne ka bar kanka kaman Allah baka mutuwa ita kashewa irin yanda Allah ke kashewa rayar irin yanda Allah ke rayarwa ka bayar irin yanda Allah ke bayarwa kwace irin yanda Allah ke kwacewa wanga duka kaga mutum ya zamna kurun ya ci ya koshi ya zama wawa sai fada abin da yake so to wallahi kai hankali da irin wa'annan maganganu wanda harshe na mun ga ina ja muna maganganu da yawa wani lokaci da jimawa akwai wanda ya taba cewa wai shi ya fi karfin ya gode da Allah kaga mutum yana ga shi tsoron Allah shi ko yana ga shi bin Allah shi da waliyyantakan shi ya fi karfin ya gode da Allah shi kuna tare da waɗanda mutanen kuna bin su wai ga bakin ga amma gaban da yake jamu da dewa